ana ta magana a'a aboki na ina zaka je haka da kai da iyali da jaka naga kana ta sauri ai ni nan da kake gani nan tafiya zan yi zan bar kasar zuwa kasar ne nan haba aboki na me maka zafi haka zaka bar kasar mu ta gado ni ma dai haka na gani sai da nace eh hakuri amma ya takura dole sai mun bar kasar ni fa da kuke gani kasar nan ta ishe ni da nace tsaro ga mulkin kama kariya amma da mu kaman wasu bayi gaskiya dai ya kamata kai hakuri mu koma A'a ai ban ga alama ba taliya da ake siyarwa naira 80 yanzu ta dawo naira 400 magi da ake siyarwa da uku naira 10 yanzu a ce duk guda ɗaya ya dawo naira 10 shinkafa yanzu kwano ɗaya zaka je ka aune ta naira 2000 sannan uwa uba an zo an rufa bakin boda ba ruwa da zaka dan samu ma kai girki a gida ba tsaro ba wuta ma tsayin lantarkin da zamu dan gani mu ga haske sannan mu ci gaba da zama a wannan black life din kaga ni dai bazan zauna a wannan bakin mulkin ba kai dai da zaka zauna kinga wuce mu tafi da ka taka ji abokina muna da dan takara na gari mai tausayin talaka wanda ba abun kasar ne a gaban sa ba tausayin al'umma shine a gaban sa Alhaji Atiku Abubakar zai gyara mana kasar mu Najeriya. Kaga ni fa ji nake yi Musa ba wani wanda za a ce akwai dan takara gwai yanda da zai zo a ce wai a wannan tafiyar da ake wanda zai iya gyara wannan kasar fa. Ha ba mai gida bai kamata ka faɗi hakan ba. Ke ma dai kya faɗa masa to bari ka ji. Yanzu haka muna da dan takarar da yake da burin samarwa talakan kasar nan yancin sa domin shi Alhaji Atiku Abubakar tsayayye ne jajirtacce ne mai tausayin talaka ah wallahi Musa ba dai ka kashe man jiki eh an jefi kaza da gishiri a bakin tukunya tace na shiga uku ah uwa gida ai magana tafiya babu ita zuwa zami da kai gida ki taya ni in lalubotawa in taya kike lalubotaki domin mu fito ranar zabe mu dangwala wa Alhaji Atiku Abubakar ƙuri'aki ta sace ƙuri'ata ta sace wannan ƙuri'ar da kake gani ita ce ƴanci a yawa mu je uwar gida ai Musa rike mun jakar ta ba wannan sako ne daga Alhaji Ibrahim Ala'amin Little Nigeria Atiku uku wa muke gani kuma fitar mu jami'iyar